Yanzu mecece matsalar rayuwarka a yanzu? Sumayya. Lukman ya dai? Prezo, amma na ji an ce in ka tashi tafiya za ka haƙura da Sumayya ka bar ta a Lukman. Haka ne. Amma saboda me ka yanke wannan shawarar? Wallahi ji nake idan na tafi na bar ta ba tare da an daura mana aure ba. Ni na san cewa ko da zan dawo ta riga ta zama matar wani. Lukman ya naga kamar kana farin ciki da wannan maganar. Of course, yes. Ya babba ya cika ji da wannan maganar. Lukman har yanzu yana kan bukarsa fa ta shi Sumayya yake so. Shikenan. Lukman me ya faru ne? Na kalli kamar Hajiya babba ta haƙura fa yanzu. Of course, yes. Sai yanzu ka ji ta burge ka kenan. A Hajiya babba ai To amma me yasa ta yi sanyi haka? kanta ta yi regret ɗin abin da ta yi.